yanzu magana sababbin kudin nan da suka shigo har yanzu ba su zo hannuna ba kuma tsofaffi ba a karba ba in zan kulla shagon nan Allah ya tsina dai duk abin da za a yi hauka ake yi ai ba wanda ya ce ba zan salamu alaikum amma alaikum salam wannan da Allah bisu gaba wanne dan 50 din nan dan 50 din nan gaba ai gaskiya malam kana da kuwa a garin nan ko kuma kuwa wannan tun kokon shekaran jiya gaba ka Allah ya kiyaye to a garin ne ana ta kuwa ka manta ma baka bani kuɗin ba in zan karɓi wannan Allah hitsinan an daina karɓar ta Allah an ga kuɗin ka malam ni kana da irin su gaba ne tumar uban ka wallahi ka canza mu ta ina ya to ni ina zan kai su kai ne ba ka karba ya to gashi nan ka canza mu malam ban da wata kai in ba irin zan ba Allah hitsina yar dai dubbura uban da ra'ayi na fi ka iskanci a Lagos ba zaman da ban ba wallahi Allah kai in banza to ai an ban da wata kai